same su. Ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka daga hannu sai kai salati, sai ka ce ya Allah dan girman hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min bukata, ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, ka karanta suratu Maryam, ka ji bawan Allah Zakariya lokacin da ya tashi roƙon Allah, ya roƙi Allah ne da kalmomi na tawali'u. Kana gaban Allah ne ka faɗi bukatarka, sannan ka fita an yi sallah asuba sai ka ce liman jiya na yi wata addu'a, don girman Allah liman ka taya na addu'a, Allah ya karɓa min addu'an nan. Haka a taro nan sai ka ga Allah ya buɗe maka jama'a. Na gaya muku da musulmin mu suka samu kansu a irin wannan hali, waɗancan aje wurinsu to sai sun zama outdated. Mutum yana kasuwanci yana zuwa Japan, yana kasuwanci yana zuwa America, yana zuwa da motoci, yana kasuwanci yana zuwa kaza, sai je samu malami alfa algafata malam aiman addu'a, sai ce sallu ala nabi, sai kaga sallallahu alaihi wasallam sai ji ba a ce komai ba, ko ya ce shikenan je ka. Sai suka zama discouraged, sai musulmi sai tafi coci, musulmi sai ya tafi coci a yi mishi addu'a. ku je abin da yake faruwa kenan a kudancin kasar nan, sai ya tafi a yi mishi addu'a. Saboda me? In ya je gaban pastor sai ya ce yayi kneel down, ya cire hular shi. To kaga akwai aiki kenan. A sa wata lasifika mai karfi sai ya ce hallelujah, sai ga an tokari kanshi, sai ji an girgiza shi haka, ta sai dauka akwai aiki fa. Sai ji ana cewa God in heaven, God kaza, su kuma suna amen, wasu 'yan mata suna nan suna rawa suna haka sai to ɗan musulmi sai suka yi ta tafiya nan. Kun ga matsala ta faru saboda abin yana da psychology, kamar yadda ka ji na ce yana sai ka gina wa mutum yaƙini. Ku karanta littafin at-tibb nabawi, sai ka gina zuciyar shi tukuna cewa addu'a kake so, zauna yi salati ga annabi, Allahumma salli ala Muhammad, sai a daga hannu, karanta fatiha da alam nashara kafa 3, ba bid'a bane, karanta qul huwallahu kafa 5, karanta kaza, ce ya Allah madaukakin sarki ga alhaji wana ya zo da bukata, kayan shi da aka rike a waf, Allah ka sa a sake su. Sai ka ji alhaji ya ce amin, Allah ka sa a saki kayan nan, amin. Wallahi ba hana haka ba, ta ma sai ka zo kai wani shi wallahi alhajin ya tafi coci zai tafi, wallahi coci zai tafi. Ko kun fahimta jama'a? Na gaya muku shehun Borno bai da lafiya, aka je a gayyato kiristoci, aka je a gayyato limaman mu, Allah ya saka musu da alheri. Suka to haka, wani ma ya sa riga shudiya wando kore, haka ne suka zo suka zauna kawai sai aka ce su koma can, sai aka ce kiristoci su shigo. Kiristoci suka shigo suka yi mountain lasifika tukuna a cikin fadar fa, ga sunan sun yi ado sun sa turare, da wani ya rike microphone ya ce hallelujah, sai shehu ya buɗe ido sai fada suka fara cewa a'a anya tsoro kaji karar lasifika ne, amma dai akwai siyasa a cikin abu. Can kafin wani abu kawai sai pastor ya ce shehu ya mike, sai shehu ya mike, shikenan sai aka ga to yaya ne abin nan namu mun yi, to ana so a faɗi amma dai ana ɗan jikunya, sai dai aka yi shiru. To duk abin da ya faru sai shehu ya ce a kira kiristoci su ma su zo su. To kaga matsala ta faru. Saboda haka musulmi ku natsu. Idan mutum ya zo ya ce ala gafarta malam, custom sun rike mini kaya, a taya na addu'a, sai ka ce zauna. An fahimta jama'a? Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanto wata sura ta Qur'ani, ka ce salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, mu juya mu fuskanci alqibla, a daga hannu, a ce ya Allah dan girman alqur'ani, ya Allah dan darajar salatin da muka yi wa manzon Allah, kayan da suka rike wa alhaji wana, ya Allah ka kubutan mishi da su, Allah ka cire mishi dukiyar shi, Allah ka shikenan sai ga ya samu karfi jama'a. So ku rinka fahimta, sunna ita ce take daidaita al'amura, amma gaskiya saboda Allah muna jin kunya a ce gamu da Qur'ani gamu da hadisi jama'a.
amma kuma a ce wasu suna cin mu kasuwa. Ba ga abin da manzon Allah ya ka karanta tarihin shi game da me, game da ainihin sallar roƙon ruwa. Ranar juma'a annabi yana kan mimbari yana limanci, sai wani bakauye ya shigo a guje ya ce ya manzon Allah, hanyoyin arziki sun tsaya, jali ya karye, gidaje sun rushe, duk matsaloli komi ya tsaya. Manzon Allah yana dubawa kawai shikenan sai ya daga hannu sai ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyib, Allah ka saukar da ruwa mai albarka, Allah ka saukar. Sahabbai duk aka daga hannu ana amin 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 amin. Shikenan Anas ya ce mun rantse da Allah sanda balaraban nan ya shigo rana dodar, ya ce amma muna sauke hannu sai muka ji dararararam hadari ya taso. Ya ce aka fara ruwa sai da aka kwana 7 aka sake zuwa sallar juma'a a ruwa. Ana ce sai ga balaraban nan ko wani a guje ya ce ya manzan Allah, gidaje sun rushe, so dakuna na zuba, ka roki Allah, Allah ya tsaye da ruwa. Sai manzan Allah ya daga hannu ya gan aka biye wannan aka ce Allah ya tsaye da ruwa, matsala ta faru. Sai manzan Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah akai gefen mu ya ishe mu. Allahumma alal akami, akai tuddai wal zirabi wal audiya. Kaga manzan Allah da hikima, haka ake yi. Saboda haka addu'ar wani lokacin kuka tara su za a yi shikenan sai a ce to a daga hannu jama'a. Ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki, ya Allah kana ga a sallah azhar da la'asar, sallah azhar da la'asar a boye yake karatu. Amma da aka je aka kama manzan Allah wasu sojoji da ya dago daga ruku'u kawai sai aka je yana Allahumma anjil walid ibn al-walid, a sarari yana Allah ka kwato mana wane da wane, Allah wane da wane, Allah wane da wane. So kar ku ce bid'a ce, ku je ku karanta ku ga irin yadda manzan Allah salon addu'a shi take. Ku rinka yi wa musulmi, sannan musulmi ya zo da bukata jama'a, kana ce to mun tashi karatu za a yi maka addu'a. A fara yi tun daga nan, sannan alaji to ka je ka dafa abinci ka ciyar da miskinai, saboda akwai abubuwan da suka ginu a kwakwalwar shi, to Allah zai mai wannan abin ne kuma kyauta. Shi abin da yake gani sai ya dan bada wani abu, bai san cewa ba Allah zai ba, amma Allah yana so a kyautata ne. To sai ku sa shi ya je kyautata din, a ce je ka samu makwabtanka, je ka samu talakawa, je ka samu bayan Allah, je ka kyautata musu, a ci gaba da addu'a kuma. So musulmi ku rinka yin addu'a, 'yan kasuwa ku rinka yin addu'a. An zo an ce za a rushe muku kasuwa, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ku roki Allah. Na gaya muku jama'a, a Makka tun 2008 ake sa rai, ake sa rana za a rushe wasu gidaje, za a rushe wasu gidaje, har kuɗi suke haɗa wai suna turowa nan Najeriya a yi musu addu'a. Akalla ko da bana aka rushe gidajen daga 2008 zuwa yanzu shekara 5, in gidan lokacin ka gina aika fanshe, to addu'a ba ta yi aiki ba? Addu'a ta yi aiki. Je ka samu musulmi kwanaki da Tinubu ne ko wane ne, gwamnan Fashola, gwamnan Lagos ya fito ya ce za a rushe wata kasuwa. Addu'a suka yi ta roƙon Allah, matsalar ta kwanta yanzu. Nan kasuwar Sabon Gari wani tsohon gwamna ya taso ya ce za a rushe ta. Duk muka gama maganganunmu a jarida muka ce musu amma kuma ku koma ku roƙi Allah. Ana roƙon Allah, gashi nan Allah ya taushe magana. Haka roƙon Allah ake jama'a, amma ka ce to wannan kan bala'i kuma sai dai Allah ya kiyaye, in su rushe kasuwar ma koma garinmu. In ka koma garin naku gaba za ka sake yi can, kuma ka tsaya kawai kai wadda take tafi daidai tun farko. Malam ya ce wa fi zikrihi ta'ala hadhihi al-aya al-ba'itha ala du'a, da kaji Allah ya ambaci wannan addu'a da take wannan aya wadda take yunkurar da musulmi akan addu'a ko mutakhallilatan baina ahkamis siyam. Jama'a kuna ji? Ayar sai Allah ya faɗe ta a tsakankanin ayoyin azumi. Shi yasa kuka ji yau ban yi magana hukunce-hukuncen azumi ba kaf. Jiya mun dan taba maganganun, akwai ayoyi waɗanda nan gaba za su zo su ci gaba da magana azumi. Kenan yanzu Allah ya yi magana azumi, sai kuma ya tsaya sai ya magana addu'a, sannan zai zo ya ci gaba da magana azumi. To wacce hikima ce ta sa Allah ya haka? Sai malam ya ce irshadun ila lijtihadi fi du'a'i inda ikmalil idda. Wannan ana shiryar da kai ne domin in ka cika adadin azuminka na wuni ne, in ka cika adadin azuminka na shekara ne, adadin azuminka na ainihin wato wata ne, sai ka ainihin yi kwazo wajen addu'a. Balwa inda kulli fitrin, mala ya ce kai ba ma in azumi ya cika karshen shi ba, duk sanda ka sha ruwa ka yi addu'a.
kama rawa hu al-imam abu